Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da warhaka. Muna ɗauke da sabon labari inda muka gano cewa gwamnan Katsina wato Dikko Umaru ya ɗau alwashin cewa sai ya ga ƙarshen yaƙi da rashin tsaro a ƙasar, inda kwanakin baya mun ga cewa ya ƙaddamar da sojojin shi na taimakon sa-kai, inda yanzu hakan nan bawan Allah ya ɗau alwashin cewa sai ya ga ƙarshen wannan rashin tsaro. To muna mai fatan alheri, Allah ya ba da ikon cika wannan alwashi da ya ɗauka, tunda aiki ne na gari. To muna jin na Katsina dai muka san na sauran garuruwa ba su ce komai ba, tunda wannan magana ta rashin tsaro duka a faɗin ƙasar ne ake fama da shi. Allah ya ba mu nasara.